Bismillahirrahmanirrahim. Littafin El Habib kashi na 6. Yau kam shi kadai ma ya dawo mall din. Bayan sun koma gida daga ofis ya kara yin wanka ya fito. Duk suka taso dan yi masa rakiya kamar yadda suka saba. Ya dakatar da su. Har Aliyu ma da suke fita tare yau dakatar da shi yayi. Yace baya bukatar rakiyar kowa dan haka aka bude masa mota ya shiga ya bar gidan. Ya dade zaune cikin mota yana raba idanu kan mutane masu shiga da fita. Amma dai har yanzu zancen ɗaya ne. Babu ita, babu alamarta. Idanuwan shi ya lumshe tare da luma hannun shi cikin sumar kansa ya shiga ya mutsa lokaci daya yana fesar da wata zazzafar iska daga bakin shi wanda hakan ya bawa daddadan kamshin mouth freshener din da yayi amfani da shi fitowa mai kamshin banana. Da sauri ya bude idon shi kamar wanda aka ce yayi hakan. Ya kura wata Range Rover fara da tayi bakin ido. Hakanan ya tsinci kansa da sanganin mai fitowa daga cikin motar. Ko da motar ta yi parking ma sai da aka dade ba a fito ba, hakan kuma bai sa ya dauki idanuwan shi daga kai ba. Gabansa na wata iriyar faduwa da ya rasa dalilin yin shi. Luckily idanuwan shi suka hasko masa hoton wannan yarinyar ta fito daga motar. Yau shigar atamfa ce ta yi sai dai an jiwa atamfar mutunci wajen dinki saboda yadda duk ta fito da tsarin halittar jikinta. Gashi ba wani mayafin kirki, dan siriri ne ta rataya shi a kafadarta. Lips din shi ya cije cike da bacin rai ganin irin banzar shigar da ta yi. Kai tsaye ya wuce cikin mall din cikin wani irin taku na yanga. Kai tsaye ta wuce cikin mall din cikin wani irin taku na yanga da jan hankali tana ƙara gyara side bag ɗinta da ke rataye. Bayan ta yabi da kallo cikin jin haushin yadda take bayyana surar jikinta. Kowa na kallo, ji yake tamkar ya janyo ta, ya koya mata hankali. Fita yayi shi ma daga motar ya bi bayanta yana ɗora pickup ɗin da ya fito da ita a hannunsa akan shi. Ko da ya shiga ciki bai ga alamunta ba sam. Tsaye yayi ya tura hannayen shi duka a aljihun wandon jeans ɗin da ke jikin shi. Yana wawwarga idanuwan shi ko zai hango ta. Can wurin turarurruka ya hango ta a tsaye tana dubawa. Cike da karsashi ya nufi wajen yana zuwa kusa da ita ya ja birki ya tsaya. Don bai san abin da zai ce mata ba. Jin alamun mutum a kusa da ita ya sa ta ɗan juyo sam ba ta yi tsammanin ita yake bi ba. Don haka ta yi gaba tana ƙara duddubawa shi ma ya bi bayanta. Ganin dai da gaske ita yake bi ya sa ta tsaya. Ta juyo idanuwansu suka haɗu waje ɗaya. Yayin da bugun zuciyar shi ya ƙaru, ita kuma nata ya fara daga lokacin. Malam lafiya kuwa? Me kake nema ne a wajena da kake ta bina tun ɗazu? Cikin tsiwa da rashin kunya ta yi maganar. Tana masa wani irin kallo duk da yadda gabanta yake faɗuwa, wanda kallon cikin idanuwan Habib ya haddasa mata. Sosai ya haɗe rai ya ƙara matsawa dab da ita murya ba alamar wasa ya ce, me ya fito da ke da irin wannan shigar? Me ya sa ba kya kishin kanki ne? Sakato dai tana kallon shi cike da mamakin abin da ya ce. Ikon Allah, sai kallo. Ba ta taɓa ganin mutum ba, ya zo kuma ya tsare ta yana tuhumarta. To me yake nufi? Ba kya ji ne? Ya ce a zafafe yana buɗe mata idanu. Wata uwar harara ta sakar masa. Ta ce kai da Allah malam ya ishe ka haka. Ya za ka zo kana tuhumata ba tare da na san kai ɗin wane ne ba? Daga jin maganar ka ma Hausa ba ta ishe ka ba. Alamun sun nuna kai ba ɗan ƙasar nan ba ne. Don haka ka gaggauta komawa ƙasar ku. Ka nemo yarinyar da kake nema. Ta ƙarasa maganar da jan wani mugun tsaki tare da sakar masa harara ta yi wucewarta tana ci gaba da taunar cingom ɗin da ke bakinta. Tsaye ya kasa kataɓus, shi bai juya ya fita ba, haka kuma bai bi ta ba. Ya shiga duniyar tunani. Gaskiya shi ma kanshi ya fara tunanin yadda ya gani a gidan Hajiya daban, sannan wannan ma daban. Idan ya canka daidai su ɗin twins ne. Gashi nan ba abin da ya raba su da wancan ɗin. To amma me yasa ya ga wancan cikin shigar kamala da mutunci, wannan kuma gani biyu da ya yi mata duk ba shigar arziki ce a jikinta ba. Bambancin ra'ayi. Wani sashi na zuciyarsa ya amsa masa. Kai anya kuwa? Ko dai ita ɗin ce take so ta yi masa wasa da hankali, ta yi masa basaja, shi yasa ta nuna ba ita bace ba. Oh my God, ya faɗa cikin tsananin damuwa yana limshe shanyayyun idanuwan shi da suka canza kala. Bai san iya adadin mintunan da ya ɗauka tsaye a wajen ba. Ya yi zurfi cikin tunani daga bisani ya fito daga cikin mall ɗin koda ya kai duban shi inda motar da ta ajiye take. Ba komai, alamar har sun tafi kenan. Cikin mutuwar jiki ya ƙarasa inda motar shi take ya shiga. Ya bar wajen da gudu, ran shi a ɓace. Allah sarki wannan kenan. A yau da take ranar Alhamis bayan la'asar Habib Gashuwa ya kai wa wani gidan marayu ziyara, wato gidan da ke cikin garin Kano. Daga shi sai Mujahid sai kuma Aliyu da ke driving ɗinsu.
Sanye yake cikin shadda light blue ɗinkin zamani, bai sa hula ba sai tarin sumar kanshi da ta sha gyara take ta zuba kyalli. Kamshi kuwa ba a maganar shi, lafiyayyen kamshi ne mai sanyi da sanyaya nutsuwa ke tashi a duk ilahirin jikinsa. Ya manna siririn farin glass wanda ya ƙara fito da kyawun shi. Kasancewar an san da zuwan shi yasa duk wasu masu ruwa da tsaki na gidan marayun sun hallara. Da yake wannan shine karo na farko da zai fara zuwa da kansa, ba su taɓa ganin shi ba, sai tarin alkhairan shi da ke riskar su a koda yaushe. Suna matukar jin daɗin yadda yake taimakawa marayu da tallafa musu, don haka suka yi shiri na musamman don tarbar wannan bawan Allah. Suna isa aka zagaye motar su, kowa ka gani cikin farin ciki da annashuwa. Fitowar Habib daga mota yasa suka ƙara faɗaɗa fara'ar fuskar su. Suna masa sannu da zuwa, shi kanshi bai san lokacin da ya dan saki fuskar tashi ba, sabanin da take cunkus da ita. Ya shiga gaggaisawa da mutane. Gidan marayun suka shiga zazzagawa kamar yadda ya nema don ganin abubuwa da suke da bukata. Sun shiga hospital ɗinsu da school da sauran gurare. Duk inda ya ga suna da bukatar gyara yakan yi magana tun a wajen, tare da yi musu alkawarin gyarawa insha Allahu. Sun yi murna kwarai da gaske, suka shiga godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Chuck ya rubuta musu a lokacin ya basu, bayan kuma gyaran da ya yi alkawarin yi musu. Lokacin kam kasa magana suka yi, suka rasa bakin godiya. Hakika wannan bawan Allah ba mai saka masa sai Allah. Ubangiji yana son a faranta wa marayu. Har bakin motarsa suka rako shi, suna ƙara jaddada godiyarsu da yi wa iyayen shi addu'a, wanda yake tsananin jin daɗin hakan. Yana matukar son ya ji ana yi wa iyayen shi addu'a. Yakan tsinci kansa cikin farin ciki mara misali. Ɗaya daga cikin masu kula da marayun ne ya ce bari a kirawo wasu daga cikin yaran su yi masa godiya. Sam bai so tsayawa ba, suka rako shi. Ya tsaya, su ma suna son ganin shi, sai da Mujahid ya sa baki sannan ya haƙura ya tsaya. Kansa a kasa yana danna wayarsa, ya ji hayaniya da maganganunsu. Duk da haka bai ɗago kai ba har sai da suka ƙaraso suka fara gaishe shi. Bai amsa ba, sai da ya kashe wayar ya maida cikin aljihun gaban rigarsa, sannan ya ɗago kai da niyyar amsawa. Idanuwan shi suka faɗa cikin na yarinyar nan. Tana sanye da katin hijab har kasa, mai hannu ruwan zuma. Fuskar ta ɗauke da yalwataccen marmashi wanda ya kawata fuskar ta sosai, saboda jin daɗin ganin wanda yake tallafa masa a yau din. Shi yasa marmashi ya kasa barin kyakkyawar fuskar ta. Wani irin faduwar gaba ne ya ziyarci Habib, cike da tsabar kaduwa. Ya sa hannu ya fige glass din idansa. Ko shine bai gwada masa daidai ba. Still dai ita ce tsaye cikin sauran yaran, tana magana da wata a kusa da ita. Da wani irin sauri ya shiga ratsawa ta cikin yaran da yake daga can karshe take. Daga yaran har manya sai aka bi shi da kallo cike da mamaki. Tsaye yayi a gabanta, yana ƙare mata kallo. A kwanakin baya ya yi tunanin Kotins ne, amma yanzu ya fara zargin yarinya ɗaya ce take raina masa hankali. Tuni idanuwan shi suka kada, suka yi jawur. Yarinyar ko jikinta ne ya ɗauki rawa, ganin irin mugun kallo da yake jifanta da shi, wanda bata san dalilin yi mata shi ba. Baya ta ɗan ja kaɗan saboda yanda suke dab da juna da shi. Ya ƙara binta yana faɗin, me ya kawo ta gidan marayu kuma? Ko ta faɗa masa ko kuma ya sa a ɗauke ta, tunda ita munafuka ce. Girgiza masa kai kawai take yi, yayin da idanuwan da suka cika tab da ruwan hawaye. So take ta yi magana amma ta kasa, saboda tsabar tsoron mutumin da ya mamaye ta lokaci ɗaya. Kowa na wajen idanuwan shi na akan su, an rasa kuma wanda zai je ya yi masa magana. Sai Mujahid ne ya kutsa kai ya isa inda suke. Ya sa yarinyar mutane a gaba, sai wasu zantuka yake mata wanda ta kasa fahimtar su. Haka kuma mutanen da ke wajen ba wanda ya san ko akan me yake maganar. Kafadarsa ya dafa ya ce, wai Gashuwa menene haka? Me yarinyar nan ta yi maka ne? Ko ka santa ne? Mujahid ya ce bayan karasowar shi wajen. Hannu ya sa ya cire hannun Mujahid da ke kafadarsa, ya ƙara binsa inda ta ɗan matsa, ya ce kyale ni da ita kawai MJ. Yarinyar nan munafuka ce, tantiriya ce nan da kake ganinta, kuma wallahi sai ta bar gidan nan a yau. Ya ƙarasa maganar yana jifanta da wata muguwar harara. Ido Mujahid ya zaro ya ce, Ayoye mat, Mr. Gashuwa? Ɗin mahaukaci ne ni Mujahid, ya ce cikin ɗaga murya. Ƙara roƙo shi Mujahid yayi yana faɗin, please Gashuwa, ka tsaya mai magana ta fahimta mana. Me kake yi haka ne? Fiske jikinsa yayi daga roƙon da Mujahid yayi masa, idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur. Jijiyoyin kansa duk sun tashi, ganin abin dai babba ne. Yasa sauran manyan guran suka nufo inda suke, suna tambayar shi lafiya, me yake faruwa? Rai haɗe yake kallon sa, ya ce dole ku kori yarinyar nan, idan ba haka ba duk sai na sa an ɗaure ku.
kowa na wajen mamaki ne ya rufe shi, akan me zai ce sai an kori yarinya daga ganinta. Mujahid da ya fara fusata cikin ɗaga murya ya ce, wai yaushe ka zama mara imani ne Gashuwa? Idan baka tausaya mata a matsayinta na marainiya ba, ai bai kamata a ce ka musguna mata ba. Malam ya ishe ka haka, ka yi shiru da bakinka tunda baka san abin da yake faruwa ba. Sosai yarinyar take kuka, duk gaban hijabinta ya jike da ruwan hawaye. Tunaninta ɗaya, ta yaya ya santa har yake faɗar wasu maganganu a kanta wanda ba taɓa sanin su ba. Ta fi tsammanin dai wata ce suke kamanni da ita, ya ɗauka wancan ɗin ce. Duk yanda suka so su nuna wa Habib yanda lamarin yake, sam ya kasa fahimta. Ya zage sai bala'i yake, wanda wasu da yawa daga cikin mutanen wajen ba fahimtar abin da yake faɗa suke ba. Sun tsinci kalmar dai dole a kore ta. Ita suka fi ganewa cikin maganganun da yake. Sarai sun san waye Habib Ibrahim Gashuwa, sun kuma san waye mahaifin shi. Duk da baya raye, lallai idan har ba su yi abin da ya umarce su yi ba, za su iya jawo wa kansu, don haka suka amsa masa da to za su yi abin da ya ce din. Kuka yarinyar take sosai, wasu 'yan mata kamar ta suna taya ta kukan, tunani take idan har ta bar gidan marayun nan ina za ta dosa. Wa ta sani gaba ɗaya a duniyar nan banda 'yan gidan marayun waɗanda ta buɗe ido ta ganta tare da su. Ashe mugu ne mutumin nan, ba su sani ba. In har yayi sanadiyar barin ta gidan nan, ba za ta yafe masa ba, dan ya ɗauki alhakinta. Bata ji ba bata gani ba, bata yi zato ba ta ji ya kama hannunta. Ki da uban sauri ya shiga janta har zuwa bakin gate ɗin gidan. Ya tura ta ya maida gate ɗin ya rufe. Gaba ɗaya ido 'yan wajen suka zuba masa. An rasa mai yin magana ko ya dakatar da shi. Dama kuma Mujahid ne mai karfin halin yin haka. Shi kuma ya tsunduma duniyar tunanin anya kan Habib ɗin bai kwance ba kuwa. To idan ba kwancewar kai ba, ya daga ganin yarinya a gidan marayu sai kora. Ina tausayi da imanin shi suka tafi da har ya aikata wannan aikin. Wata kujera ya samu ya zauna, yayi kasa da kansa tare da rufe idanuwansa gam. Kansa na wani irin juyawa, tsabar tension da yayi masa yawa. Ya rasa ta ina ma zai bullo wa lamarin. Da gaske ne yarinyar nan fuska uku gare ta? Sai ta je ta gama tantirancinta a waje sannan ta dawo gidan marayu? To me amfanin zamanta a gidan marayun? Yana so ya san wace ce ita, me kuma ya kai ta gidan Hajiya. Wani daga cikin manyan gidan marayun Mujahid ya samu yayi magana da shi, ta fahimta, da nuna masa kar su damu, insha Allahu za ta dawo. Dama a kwanakin nan sun rasa gane kansa, su kwantar da hankalinsu. Daga nan ya sallame su suka watse cike da alhainin mummunan kawayen nan nata su biyu da har lokacin kuka suke. Bayan kowa amin daga nan ya sallame su suka watse cike da alheri, musamman ma kawayen nan nata su biyu da har lokacin kuka suke. Bayan kowa ya watse, Mujahid da Aliyu suka karaso inda Habib ke zaune, har yanzu bai dago kansa ba. Kusa da shi Mujahid ya zauna yana faɗin, lamarinka ya fara bani tsoro Gashuwa. Ya daga taimako kuma zaka buge da wannan aiki. Dan Allah ka faɗa min damuwarka, ko akwai shawarar da zan iya baka, ko za ta iya zama mafita a gare ka. Cikanka Habib bai ce wa Mujahid ba, bai kuma dago ya kalle shi ba. Ya san ba zai kula shi din ba, dan haka ya ce tashi to su tafi, magaraba ta kawo kai. Nan ma banza yayi masa, sai da ya ga dama dan kansa bayan dogon lokaci da suka dauka a wajen. Sannan ya dago kansa, fuskar nan a cinkushe. A razana Mujahid yayi baya, yana zaro ido saboda yadda ya ga idanuwan Habib ya canja. Yayi wani irin ja na ban mamaki. Aliyu ma da ke tsaye sai da ya ji tsoro, bai kula kowa ba, ya tashi ya nufi inda motar tasu take. Duk saurin da Aliyu ya rika jin dan ya bude masa motar bai samu dama ba. Yana zuwa ya bude ya shiga. Mujahid da Aliyu suka shiga. Aliyu ya tada motar suka bar farfajiyar gidan. Tunda suka tafi babu mai magana. Mujahid ya san ko yayi masa magana ba tanka su zai yi ba a wannan lokacin, dan haka ya ja bakin sa ya tsuke cikin ransa tunanin ta yadda zai dawo da yarinyar yake ba tare da Habib ya sani ba. Sun dan yi nisa da gidan marayun, can gaban su ya hango yarinyar tsugunne a gefen titi, ta makure waje daya, da alamun kuka take sosai. Tausayinta ya kama shi. Gaskiya Habib bai kyauta ba wallahi. In haka ne me amfanin taimakon da yayi wa gidan? Ya fakin Aliyu. Mujahid ya ce yana kallon shi. Fakin din yayi kuwa kamar yadda ya umarce shi. Juyowa yayi ya kalli Habib da yake shingide idanuwan shi a rufe. Ya ce dubi yarinyar can Gashuwa, abin tausayi. Shin baka tausayawa maraicinta ne, ko kuma baka gudun ubangiji ya kama ka da hakkinta? Ina roƙonka Gashuwa, dan Allah, dan alfarma da martabar annabinmu, kai hakuri in je in maido da yarinyar nan gidan can. Baka tunanin duk halin da ta fada a yanzu kai ne sanadi? Please and please Gashuwa. Ido ya kara rantsewa sosai, tsigar jikinsa na tashi saboda girman abin da Mujahid ya hada shi da shi. Shi wane ne da za a hada shi da girman Allah da Annabi ya juya baya? Ai sai dai idan ba shi da damar yin abin
kuma akwai tunanin da ya ɗarsu a ran shi yanzu. Bayan barowar su gidan marayu, wanda idan yarinyar tana a can, aikin zai fi zuwa masa da sauki fiye da a ce ba ta gidan. A tunaninku me zai aikata masu saurare? Ko bibi dan Salma. Kai ya kaɗa wa Mujahid alamun amincewa ba tare da kuma ya buɗe idanuwansa ba. Wow, thank you very much abokina. Allah ya saka maka. Bari in je. Mujahid ya faɗa cikin tsananin farin ciki ya fice daga motar. Cike da zumuɗi don san bai yi tunanin Habib ɗin zai amince da sauri haka ba. Sanin halin shi da yayi na muguwar kafiya da shegen taurin kan tsiya. Can ɗaya side ɗin ya tsallaka inda take, ya ƙarasa wajen ta bakinsa ɗauke da sallama. Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi, kukan da take yasa ko sallamar tashi bata amsa ba. Ta maida kanta kasa ta ci gaba da kukanta mai taɓa zuciya. Ga duk mai imani, 'yan sakanni ya ɗauka yana kallon ta kafin ya durƙusa a gabanta cikin taushin murya ya ce, kukan ya isa haka. Muna magana da shi zan mai da ke. Mun yi magana da shi zan mai da ke. Cike da farin ciki ta ɗago kai tana kallon shi, ta sa hannu tana share hawayen idanuwanta. Tana murmushin jin daɗi cikin rawar murya ta ce, nagode, never mind. Ya amsa mata shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi da wani irin tausayin yarinyar. What is your name? Ya tambaye ta. Siyama. Wow, nice name. Siyama, ya ce yana ƙara maimaita sunan. Tashi suka yi suka jera, yana jinta da hira har cikin gidan marayun da yake ba nisa sosai. Sai da ya damƙa ta a hannunsu sannan ya fito ya dawo wajen motar ya shiga suka tafi. Sai da suka fara biyawa ta gidansu Mujahid suka sauke shi sannan suka wuce. Allah sarki, wannan kenan zaune yake kan kujera bayan ya gama shan kofi na shi na ka'ida, daga shi sai farin boxers ya harɗe kafafuwan shi. Dare ne sosai don karfe 2 mata kusa, ya gasa samun bacci sam sau biyu yana kwanciya baccin yana gagararsa. Don haka ya tashi ya shiga bedroom ya ɗauro alwala ya zo ya gabatar da nafila raka'a 4. Addu'o'in shi ya haɗo kofi ya zauna kan kujera ya shiga sha. Duk da irin turarin da yake fitarwa haka ya sha yana kona masa baki sai ka ce dole. Bayan ya gama sha kuma yayi zaune yana saka da warwara kan abin da ya dace yayi, duk da dai tun cikin mota ya gama yanke hukunci kan abin da zai aikata. Sai dai yana ganin kamar ba daidai bane abin da yake shirin yi, amma a halin yanzu dai ba shi da wata dabara da ta wuce yayi hakan. Idan ma mutum ɗaya ce zai sani ko ma dai me zai sani. Da wannan shawarar ya kwanta bayan addu'o'i da yayi har bacci yayi galabar ɗaukar sa. Wata sabuwa kamar yadda ta saba zuwa masa cikin baccinsa yau din ma ta zo. Bayan bacci ya ɗauke shi kuma a yau yayi nasarar ganin fuskarta. Duk da a cikin bacci ne ya ganta amma yayi matukar razana. Fuskar da ya gani ta matukar girgiza shi. Dan ba wata bace illa wannan yarinyar. Fuskar ta ya gani muraran tana jiran shi da wani irin shi murmushi, wani kallo take masa wanda ya kasa fassara shi. Wata iriyar zabura ya tashi zaune yana ambatar sunan Ubangiji, yana sauke wani irin numfarfashi tamkar wanda yake filin tsere, yayin da zuciyar shi take wani irin zullo tamkar za ta fito waje. Tsabar yadda take bugawa sai gumi ne yake tsatsafo masa ta ko ta ina. Zaune yayi a tsakiyar gadon ya kasa koda motsa dan yatsarsa ne. Dama wannan yarinyar ce da ta yi shekaru tana azabtar da shi cikin baccin shi, ta hana shi sukuni da jin daɗin bacci kamar yadda kowa yake ji. Idanuwan shi ya rufe yana ƙara hasko fuskar tata. Wani haushin ta yake ji, lips ɗinsa ya cije tamkar zai huda shi. Ya sauka daga kan gadon ya shiga zagaye bedroom ɗin. To fa wata sabuwa inji 'yan caca. Shin a cikin su ukun wace ce yake mafarki da ita tsawon wannan lokaci? Hidaya, Siyama ce ko kuma wancan wadda har yanzu ba a ji sunanta ba? Gare ku. Bai ankara ba ya ji har an fara kiran sallar asubahi. Lallai ba karamin lokaci ya ja cikin duniyar tunani ba. Gashi har an kira as-salatu. Bedroom ya shiga ya watsa ruwa ya ɗaura alwala ya fito. Ya zura jallabiya ya fita masallaci. Bayan dawowar shi ya kwanta saboda idanuwan shi da suke masa zafi saboda rashin bacci. Gashi duk sun yi ja sun daddaga. Bai dade da kwanciya ba kuma wani irin bacci mara daɗi ya kwashe shi. Shi kadai ya san yadda yake ji a cikin zuciyarsa. Washe gari da wani zazzafan zazzabi ya tashi, ga wani masifaffen ciwon kai da ya addabe shi. Duk yanda ya so ya tashi yayi shirin office kasawa yayi. Dan haka ya ci gaba da kwanciya cikin tattausan blanket din da ya lullube a ciki. Sam kuma bai yi hausar kiran Ummi ya faɗa mata ba. Ganin shiru bai shigo gidan kamar yadda ya saba ba, yasa Ummi ta ji hankalinta ya ki kwanciya. Ta san in dai lafiya to yanzu ya shirya ya fito har sun gaisa ya tafi office. Ta san halin babanta sarai, yanzu haka wani abin ne ya dauki waya ya kira ta, shine abin ya gagara. Ya gwammace ya ta kwanciya a daki, bata san wani irin hali gare shi haka ba. Zurfin cikin sa yayi yawa. Wasu 'yan mintuna ta kara ko zai shigo amma shiru.
don haka ta tashi da kanta ta fita zuwa side ɗin nashi. Ɗan lele Amin ta tashi da kanta ta fita zuwa side ɗin nashi don Naila tana school. Bare ta aike ta ta gano mata shi. Allah sarki, wannan kenan, duka duka anan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin El Habib kashi na 6. Yau kam shi kadai ma ya dawo mall din. Bayan sun koma gida daga office ya kara yin wanka ya fito. Duk suka taso dan yi masa rakiya kamar yadda suka saba. Ya dakatar da su. Har Aliyu ma da suke fita tare yau dakatar da shi yayi. Yace baya bukatar rakiyar kowa, don haka aka bude masa mota ya shiga ya bar gidan. Ya dade zaune cikin mota yana raba idanu kan mutane masu shiga da fita, amma dai har yanzu zancen ɗaya ne, babu ita, babu alamarta. Idanuwan shi ya lumshe tare da luma hannun shi cikin sumar kansa, ya shiga ya mutsawata. Lokaci ɗaya yana fesar da wata zazzafar iska daga bakin shi, wanda hakan ya ba wa daddaɗan kamshin mouth freshener ɗin da yayi amfani da shi fitowa mai kamshin banana. Da sauri ya bude idon shi kamar wanda aka ce yayi hakan. Ya kura wata Range Rover fara da ta yi bakin ido. Hakanan ya tsinci kansa da sanganin mai fitowa daga cikin motar. Ko da motar